NigerPicking.com. Unique picking on the mix. Allah ba da Allah ba da an cinye ma an cinye an cinye ma ba da zan kira maka wani da an uwa na soja ne ko taken Najeriya ne ko taken Najeriya ne ko fasa yawa ko taken Najeriya ko taken Najeriya ko lafiya lau ofisa zo mana wai ji wai ya zo wai ya kare shayi da bire wai zai ce mun ba zai bada kudin ba wai har zai cewa wai dan ubana zai kashe ubana wai zai kashe ubana